liking na wannan bidiyo, sannan ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye na JS. Ina JS3 ne ina ga. Amma za ka yi nuna wakan ba? Gaskiya bai da suna, kawai sunan wakan my track track 1. To kalmomin wakan ba? Gaskiya ba zan iya tunanin da wakan yake. To bancin shi da kake SS1 zuwa SS3 in ka na san ka sake waƙoƙi da yawa. Ka tuna guda ɗaya yanzu mu ci. Gaskiya akwai waƙoƙin da muka yi irin daga baya ne na fara waka ne kaɗai amma almost all the time irin in group muke waka. Amma mun yi waƙoƙi mun yi su. Okay, lokacin ba kai kaɗai kake yi ba na fahimta. Yeah, mun yi Swagger Baby. Swagger Baby shine first irin waka da muka taɓa yi wanda ta samu makar ruwa. Irin within ourselves ma ba ma wai mutane da. To shine Swagger Baby. To wani ya ce waɗanne makarantu ka yi wato tun daga secondary har zuwa jami'a? Tun daga primary ma ne na je ke. Well, na yi daga nursery na yi quintessence, na yi artec, na yi legacy. Kai na ne? A nan Kaduna. Na yi legacy school, na yi daga legacy school muka zo muka koma Zaria na yi contemporary life school sannan muka dawo na yi youth star da muka dawo youth star daga nan sai na je JMA Premier na yi JS1 duk kai kaɗai? ya daga mun yawo daga JMA Premier na koma FGC to a FGC ne na yi graduate. FGC Kaduna kenan? Ya FGC Malali. Wanda yake Malali? Ya. Ok, na san makarantar. To, tambaya ta gaba ta ce, ta yaya ka tsinci kanka a music industry? Wato a fagen waƙoƙi kenan. Ok, gaskiya kamar yadda dai na faɗa, ni kawai ina waƙa na ne. Dan lokacin da na fara ma waƙa a school, wani friend ina ne na jawo, yana yawan son waƙa, to mu muna da studio a gidanmu lokacin. So irin naga yana son bai rabe ni naga yana son waƙoƙi yana son yin waƙa sai na jawo shi na ce mai kana son kai waƙa muna da studio zan iya kawo ka saka mai waƙa sai iri yayi kafin ka ci gaba kuna da studio a gida kuma lokacin baka fara waƙa ba kai waki amfani da studio ana aiki a like lokacin MDC studio ake kiran studio din irin akwai masu zuwa suna yin waƙa Hausa haka. Ok, mutane daga waje wato ke zuwa su waka. Ok, to ci gaba da labarin. Idan sun gama ne sai irin mu kuma sai mu dan shiga sai mu dan yi na English. Yana kallon ba ana da wani gade. Ci gaba. To, shi ne na zo na kira shi na ce mai ya zo gidanmu na mai kwatancen gidan. Ya sha mawasa nake yana mai irin tsiya sai dai kawai shi kuma ya zo. Da ya zo kawai sai na studio ya ce kai ya ce haka ya sa mai gina mai mutum sai ni ce a wurin studio kawai sai na ce mai ta ba wani abu kawai ban sa a sani a school irin shi ne sai muka shiga studio din da muka shiga na hada wani kiɗa already sai ya saka bass din shi ni ma na saka bass na so bai da waya lokacin ni ina da waya sai ya ce da Allah zo da wakan makaranta na zo da wakan makaranta sai in tura a wayan abokin shi to sai na ce mai gaskiya ba zan zo da waya na makaranta na sai dai under one condition sai ya gaya ma kowa cewa fa sai ya shiru da bakin shi kada ya gaya ma kowa cewa ya yi waka fa I used to be the irin shy type of guy wato ba ka son shiga mutane ba ka son hayaniya to kawai ba Allah nan da na je makaranta bayan na tura mai waka kawai sai dai kawai na ga ina tafiya sai ga ana nura can kawai sai da gama kawai playing waka aka zo aka yi gaba na ya faɗi na ce mai ki ya saka ma haka ya ce ai ina kawai in ya gudu yanzu haka ma muna da performance ranar Saturday na ce kai to zan tsaya gaban mutane ya ba zan tsaya gaban mutane bai ce ai kawai sai yadda za mu yi kawai we are in this now kawai sai na ce irin wato ka tsunduma kenan dole babu yadda za ka yi to haka fa na je na dinga habbaci sai da na kasa yi saboda zan yi performing sai ran da muka zo yin performing din
na fasowa kan stage kawai na koma. Ka kasa yi kenan. Wallahi na koma sai can na ƙara legowa sai aka yi kawai sai shine na samu courage. To that was the beginning. Tun daga lokacin kenan kawai. Amma dama dai kana da sha'awar yin waka kenan kana yi a gida kenan koko? Gaskiya ni na fi sha'awar kiɗoɗin ne, irin kiɗoɗin nake so. Ok, haɗa kiɗi. A lokacin ma ba wani turanci nake ji ba da zaman magana ma me ake faɗi a waka. Kin gane a kawai irin flow din ne da inda beats din suke shi. To ɗaya in tambaye ka. Ina ka koyi turancin ka to tun da dai ka dai iya turanci sosai a waƙoƙin ka ce wai kai a lokacin ba turanci kake ji ba. Kai turancin ka ma kana magana kamar wani ɗan Amerika ai ko? Well, gaskiya waka shine yasa na iya turanci. Da ce ina waka I don't think zan iya wani turanci tsakani da Allah. Saboda waka nan ne yasa na ina da curiosity. Ina zuwa kana da sansanin abubuwa ke. Ya ina kallon celebrities irin yaya suke yin interviews ya suke answering questions da suke yin rikinsu. Da kuma rubuta wakan nan ya sa ni kullum ina cikin dictionary. Wani lokaci ma sai in haɗa wani word sai in shiga dictionary in nemo word in ga ko akwai shi yana existing mai nufin shi. Sai ka zauna kai duba kamus. Yes, abin da nake kenan. Wato haka nan turancin ka ya gode. To bari mu je ga tambaya ta gaba. Ya ce yaya batun wakar ka da Rahaman Jago? Allah ya sa na faɗa sunan daidai. Haka ake faɗa? Rahaman Jago. Yaya batun wakar ka da Rahaman Jago da Zlatan? Me yasa baka sake shi ba? Well, ai ba waka na bane, wakan Rahaman Jago ne. So probably saboda corona din nan ne shi yasa na san cewa ba a saki ba. Za a sake shi? Very soon, yeah. Amma za ka iya gaya mana wani abu akan wakar Hausa kai ko Turanci kai a cikin wakar? Gaskiya Hausa ne. Na Yarbanci ya. Da Yarbanci? To gaskiya ne. Wani ya ce me yasa talent ɗinka bai kare ba? Gaskiya sani ba. Well, gaskiya ni ma ina yawan ganin irin questions nan cewa irin where am I getting my talent from? Menene? Gaskiya kawai shi wannan da ba haka nake ba. Kawai hard work ne in kana kasa hard work abin da yake ma wuya zai zo ya daina ma wuya. Wato in ka sa kwazo. Yes, ka sa kwazo akan kai wannan abin kana son kai wannan abin. Kana so ka koya. Za ka koya. There's nothing like wani natural talent ko wani irin way kawai you are just no. Tsananin practice ne kawai da irin tsantsan. Wato duk baiwa dai mutum dai sai ya tsaya ya sa hankali ya mai da hankali. Sai ka mai da hankali. To tambaya ta gaba ta ce wace hanya za a iya samun waƙoƙinka? Yawwa. Idan za ku saurari waƙoƙin ku dinga shiga Apple Music ko ku dinga shiga Spotify ko ku dinga shiga Deezer ko Boomplay. Wannan platforms saboda sanan ne idan kuka saurari waƙoƙin mu za mu samu kuɗi. Kun gane ai sanan ne aka saurari waƙoƙin mu za mu samu kuɗi amma if you are just irin downloading kuma it's very easy ka samu waƙoƙin mu sanan. Wato ba abu mai wuya bane ba. Yeah, ba abu mai wuya bane. It's even harder ka je Google kana neman waka da ka shiga Spotify irin ko ne. Ya fi wuya mutum ya je Google. Wato ya fi sauƙi su je Spotify da sauransu da su je Google. To shi ne. Idan aka yi haka za a isa ɗin artist sosai. To tambaya ta gaba yaushe za ka yi aure? Ai student ne sai ya gama makaranta zai aure. Don kai ɗalibi ne shi kenan ba za ka yi aure yanzu ba? Haba abubuwa ai sai su mai yawa. To haka ne. To wata tambayar makamancin ta baya. Tambayar ta ce idan ka samu mata yau ka shirya? Gaskiya ban shirya ba sai na gama makaranta don babu wacce zan je gaban babanta ce zan aure ban gama makaranta ba a ɗauke ni serious mutum. Wata ɗauke ka wanda ya san me yake yi. To sai na gama makaranta na ni kaina zan fi zama. Yanzu kana wani aji ne a makaranta? Ina level 5. Wato kana aji 5 kenan shine aji na ƙarshe a fannin da kake karatu kenan.
To sauran ka watanni kaɗan ka gama kenan. So sauran ka watanni kaɗan ka yi aure kenan. Na corona ya riga ya shigo. Corona ya riga ya shigo. To yanzu idan ka gama makarantar kana samun mata wacce kake so za ka yi aure. Ina binciko ma masu sauraro ne saboda mutum kusan 10 suka aiko mu wannan tambayar. Idan. Ni ba wani tsoho bane ba fa. To yanzu bari mu je ga tambaya ta gaba. Tambayar ta ce me yasa baka koma Lagos har yanzu ba duba da yadda yawancin ƙwararrun rappers wato mawaƙa ɗin Najeriya na can. Okay. Yanzu take for example. Misali. Ba da example. Sai za a yi wanda ke Yoruba rap zai zo arewa ya ce za yana so a san shi a gaba ɗaya arewa amma kuma Yoruba zai dinga yi. In gane ba za a gane me yake cewa ba. In gane ya yi. To amma mene idan dan arewa ya tsaya a arewa ya gina kanshi ya gina family base. In gane? So then sai ka je wani waje. It will be easier for mutane su karɓe ka a can in ka je. In gane? Amma sai ba a san ka ba a waje kin ka faɗo ka ce kana so a san ka akwai problem. Wato zai fi sauƙi ka gama gina kanka a arewa sannan ka kwasa ka tafi kudancin Najeriya. In ka je can ma za a ɗauke ka irin za a girmama ka. Kin gane ai? Na fahimta. Wato ba ka so ka tafi can ka. Yeah, two different markets ne. Lagos market is different. Kasuwanni daban-daban ne. Yawa to shi ne. To tambaya ta gaba tambayar ta ce a wata hira da aka yi maka an tambaye ka a wata hira da aka yi maka kwanakin baya an tambaye ka tsakanin Kano da Kaduna wacce ce ka fi so a cikin jihohin biyu wacce ce ka fi so amma ka ƙi ka zaɓa Kaduna ce jihar ka gane wai gaba ɗaya biyun ma baka zaɓi kowanne ba saboda ba ka son ka saba ma wani to me yasa baka zaɓi Kaduna ba saboda Kaduna ce jihar ka kana gujewa Kaduna kenan Izo me ke ɓata min rai abin da ke ɓata min rai shi ne na shiga Twitter ga an sa Kaduna versus Kano abin da na ɓata min rai me yasa to like really what's the point wato kana ganin ba ni a waje na duk waje ɗaya ne wallahi duk waje ɗaya ne duk dai arewanci kawai so tambaya ta gaba aka ce kayi rikodin waka da DJ yaushe zaka sake wakar very soon gaskiya okay ban sa date ba amma very soon in fact maybe shi ne ma next song ina da sake wato shine waka kana gaba da zaka sake yeah maybe to tambaya ta gaba wani irin gudunmuwa waƙoƙinka suke bayarwa ga matasa da kuma al'adar Hausa well waƙa na da nake yi ina waƙa na nishaɗantarwa ne kuma ina yin na faɗakarwa shi kuma al'adar Hausa akwai well mutane da yawa ba su sani ba amma akwai turawa da yawa da suke Sannan ku yi subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa